Shafi'u Mubi ne. Young Zamani boy. Mahaifiya, wallahi mahaifiya. Na san ki mama, na san ki mama. Zan sai mota in baiwa mama na, Allah dai zai biya ki mama. Zan sai gida in baiwa mama na, Allah dai zai biya ki mama. Zan kai ta haji a can za ta zauna, Allah dai zai biya ki mama. Komai dai sai in ka bai ba, Allah ne zai biya ki mama. Ana sa kudin ta ki mama, kin zama tuwa idan gani shayarwa da ƴaƴa komai aka nake ba a biya ki ba. Da wadan kwatanta ki mama na, kin zammini idan gani ko za na matere na in ba da fansa akan ki ba za na biya ki ba. Kin zammini idan gani ko za na matere na in ba da fansa akan ki ba za na biya ki ba. Komai na samu na baiwa mama na, wallahi ban biya ta ba. Domin farin ciki ita ce take ban, ba za na boye haka ba. Kwallon idanuwa na ita ce ka share, ba ta bari ya zube ƙasa ba. Tun ina ƙarami har zuwa girma, ba ta nuna ta gaji ba. Ita ce ta ɗau ciki tun wata ɗaya har tara ko ba haka ba. Daga nan kuma ga ɗawainiyan goyo bai tsaya a haka ba. Mata fitsari har zuwa bayan gida ba za ta ki wanke minni ba. Allah ne zai biya ki mama, yabo ba zan ki in ki ba. Sa kwacin ta ki mama, kin zama tuwa idan gani shayarwa da ƴaƴa komai aka take ba a biya ki ba. Addu'ar mama ne fa ya kai ni sama, gun makiya ne ai bai rigima. Yanzu Zamani Shafi'u mu ne a sama, kullum mu kan ba ma hadama. Kuma ke kika sa ba mu lalace, kun tarbiya ke kika yo nace, kika sa muka zama masu adalci, iyaye kuma ba sa zalunci. Addu'ar mama ce fa a farko, haddasa na zamna yi karko, gun makiya na wuce tarko. Addu'ar mama shi na karoko, mu gama da iyayenmu lafiya, in muka yo haka mun zauna lafiya. Domin fatan mu wuce Saudiya, ai haka zai samu zauna lafiya. Sa kudin ta ki mama, kin zama tuwa idan gani shayarwa da ƴaƴa komai aka take ba a biya ki ba. Tun ina ƙarami na rasa babana, kuma ita ce uwa sannan mahaifina. Duk da na yi nisa da ita mamana, kullum ita ce cikin tunanina. Ita ma na san tana tunanina, a ranta haka dole ne. Kusan tsakanin ɗa da uwa shaƙuwansu na musamman ne. Tun lokacin ba waya a hannu takan yi wasiƙa a bani ne. Akwai lokacin da ta zo min da kaya guda biyu ba za na mance ba. Da wasa kacin ta ki mama, kin zama tuwa idan gani shayarwa da ƴaƴa komai aka take ba a biya ki ba. Da wazan kwatanta ki mama na, kin zammini idan gani ko za na matere na in ba da fansa akan ki ba za na biya ki ba. Kin zammini idan gani ko za na matere na in ba da fansa akan ki ba za na biya ki ba. Da waza a kwatanta ki mama, kin zama to idan gani mai share hawaye da ƴaƴa komai aka nake ba a biya ki ba.